Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkamu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shirin namu. A wannan bidiyo ɗin insha Allahu za mu yi bayani a takaice a kuma gurguje akan hanyoyin da mutum ya kamata ya bi wanda zai bi domin ya riga ya daina aikata wannan ɗabi'a wato ta istimna'i. Domin muna yawan samun tambayoyi daga bakin mabiyanmu inda suke bin mu a wannan shafi namu mai albarka da kuma musamman wa'inda suke bin mu a ainihin group namu su ma muna yawan samun tambayoyi shin ta wace hanya ko kuma menene mutum ya kamata ya bi idan wace irin hanyoyi kamata mutum ya bi domin ganin ya daina aikata wannan ɗabi'a wato ta istimna'i. Tabbas akwai hanyoyi da yawa wanda mutum zai iya bin su kuma insha Allahu inda ya dage za ka ga ka daina aikata wannan ɗabi'a ɗin. Sai dai kafin mu shiga cikin shirin insha Allahu ‘yan uwa da Allah muna neman alfarma a gare ku da ku daure ku yi subscribing na wannan channel tamu mai albarka sannan ku yi liking na wannan bidiyo ɗin sannan a share ma sauran ‘yan uwa domin su ma su amfana da wannan takaitaccen bayani da ainihin muke gabatarwa. Sannan har kullum ga wayanda suke buƙatar magunguna wanda muka haɗa namu za ku iya tuntuɓar mu a number wayan da kuke gani a kan wannan screen ɗin insha Allahu a duk inda kuke magani zai zo zuwa gare ku cikin sauƙi da yardar Allah. So kamar yadda muka yi bayani cewa za mu yi bayani akan hanyoyin da ya kamata mutum ya bi idan yana so ya daina aikata wannan ɗabi'a ta istimna'i. Kasancewar akwai da yawa waɗanda sukan yunƙurin dainawa ɗin wani za ka ga har alƙawari yake ɗaukawa kansa cewa insha Allahu ba zai ƙara aikata wannan abun ba, wani har alwashi yake ci. Za ka ga dai mutane da yawa akwai abubuwa da yawa suke yi wanda suke ganin idan suka insha Allahu zai sa su daina ɗin kuma za ka ga bayan sun ci wannan alwashi ko sun yi alƙawari ɗin za ka ga daga baya kuma sun zo sun ƙara aikata wannan ɗabi'a ɗin kuma ka same su bayan sun gama aikatawa ɗin kaga sun kasance cikin baƙin ciki, ɓacin rai, damuwa da dai sauransu. So insha Allahu zan ba ku ‘yansu hanyoyi guda 2 zuwa 3 wanda insha Allahu za su taimaka muku ƙwarai da gaske gurin ganin kun daina aikata wannan ɗabi'a wato ta ainihin wato istimna'i ɗin. Hanya ta farko ita ce niyya. Sani ɗan uwa cewa duk wani abu da ka sa a niyya ka ƙudurta a niyyarka cewa za ka daina shi kuma za ka daina wannan abin ne don Allah ko kuma za ka yi wannan abin don Allah to tabbas Allah zai taimake ka. Duk tsanani dukkan wahala. Na farko abin da nake so shine ka sa ka yi niyya a ranka cewa ka dai kana ƙoƙarin ka daina wannan abin ne saboda na farko wannan abin Allah baya so. Sannan na biyu kuma kai karan kanka kana cutar da lafiyarka to kai sa wa'innan abubuwa guda 2 a ranka na cewa ka yi niyya ka ji tsoron Allah ne kana tsoron ka mutu a irin wannan hali har ka je ka tarar da ubangijinka shi yasa kake ƙoƙarin ka ga ka daina aikata wannan ɗabi'a ɗin kuma kana roƙon Allah ya taimake ka. Wannan kawai shi hanya mataki na farko ne wanda in har kai wannan to insha Allahu kana tare da taimakon Allah kuma Allah zai taimake ka matuƙar da gaske kake a cikin ranka. Amma kuma abin da nake so ka sani ko da a ce ka yi wannan da tsarkakakken niyya ka sa a ranka cewa ka yi ne don Allah wai don ka zo kwana 2 sati 1 sati 2 baka aikata ba sai kuma ka zo ka yi kar wannan ya kashe ma gwiwa kar wannan ya zo ya sa ka ji gaba ɗaya ma irin kamar ba za ka iya ba. Dukkanmu masu zunubi ne kuma kowa da kalan irin zunubin da yake aikatawa amma kuma shi Allah gafurur rahim ne duk lokacin da kai nemi tuba a gare shi akan wani laifi da ka aikata matuƙar taubatan nasuha ne za ka yi akan wannan zunubin to insha Allah zai gafarta ma. So abin da nake so a ce a nan shine ko da a ce ka ɗau irin sati 1 sati 2 a sati na 3 sai ka zo ka yi to kar ka damu ka ƙara dagewa da addu'a kuma ƙara ci gaba da kiyayewa a hankali za ka ga ka daina domin wani kullum sai ya yi amma duk lokacin da aka fara samun tazara kana tsallake kwana 1 a kwana 2 kwana 3 kwana 4 kwana 5 sati 1 da kwana haka kana samu irin wannan tazara ɗin ba ka yi to insha Allahu ka taya kanka murna kuma ka ci gaba da dagewa da addu'a domin in Allah da ka kusan ƙauracewa wannan ɗabi'a. Hanya ta biyu ita ce dukkan wani abu da ka san kana yi wanda yake tasan ma da sha'awarka imma kallon bidiyoyi ne na batsa imma kallon hotuna ne na batsa imma hirarraki ne ko karanta littattafai na batsa kake yi to ka yi ƙoƙari ka ƙaurace wa innan abubuwan duk yanda za a yi
ka ga ka ƙaurace wannan abubuwan, to ka yi wayannan su ma za su taimaka ma ƙwarai da gaske ka ga ka daina aikata wannan abu. Sai hanya na uku wanda shine na ƙarshe kamar yadda na gaya muku dama zan ɗan tsakuro ne domin suna nan da yawa, shine duk yanda za a yi ka in ba wani lalura ba mai ƙarfin gaske ka daina kasancewa kai kaɗai a ɗaki. Domin mafiya yawanci waɗanda suke aikata wannan ɗabi'a ɗin duk da akwai hanyoyi da yawa da ake yi, to amma mafiya yawanci mutum sai ya kasance a ɗaki shi kaɗai ne yake aikata wannan ɗabi'a ɗin. To idan har ba wai ya kasance ma dole ba ne, kana da wani uzurin da dole zai sa ka zauna a ɗaki kai kaɗai na tsawon lokaci, to kada ka yi wannan. Ka dinga shiga cikin mutane ana hira da kai, ka dinga shiga cikin 'yan uwanka a gida ne kana zama da su kana hira. Idan kuma har hakan yana ma wahala, to duk lokacin da ka zauna ka yi ƙoƙari ka ɗauko wani abu mai amfani, imma karatun Alqur'ani ko kuma wa'azuzzuka na malamai ka sa kana dinga ji, ko kuma wani karatu na makarantar boko haka, ko kuma dai wani abu dai wanda zai amfanar da rayuwarka a wannan maimakon ka zauna ka dinga tunanin banza da wofi ɗin nan, to ka yi ƙoƙari ka ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ɗin kana dinga yi. Insha Allahu in har ka ɗau waɗannan matakai guda uku da na ainihin gaya ma, to insha Allahu bi iznillahi ta'ala za ka ƙaurace wa aikata wannan ɗabi'a kwata-kwata, za ka dawo kamar ma baka taɓa yi ba. Idan ke ma mace ce kike aikata wannan ɗabi'a ɗin, ke ma za ki jarraba wannan hanya ɗin. Insha Allahu idan kuka jarraba da yardar Allah zai tsare ku, Allah kuma zai kawo muku mafita gurin daina aikata wannan ɗabi'a ɗin. So insha Allahu za mu dakata a nan gurin. Kamar yadda muke a koda yaushe har kullum muna ci gaba da neman alfarma a gare ku da Allah a daure a yi mana subscribe na wannan channel tamu mai albarka, sannan a yi liking na wannan bidiyo ɗin, sannan a yi share ma sauran 'yan uwa domin su ma su amfana da wannan takaitaccen bayanan da muke gabatarwa a koda yaushe. Sannan ga wanda suke buƙatar kasancewa da mu a cikin group namu, to akwai link a ainihin description wanda muka sa, za ku iya dubawa insha Allahu sai ku yi joining. So mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.